Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyo. Bidiyon mu ne zan bayani akan yadda zaka yi chatting tamkar a cikin computer a wayarka. Kuma tamkar kana amfani da computer, wannan application din zai nuna maka. Kuma idan ka dora account ɗinka na Facebook ko na Gmail, idan ka duba gurin inda mutum zai duba da wani kalar manhaja ya amfani ko kuma wata kalar na'ura ya amfani, zai nuna mishi computer. To suna wannan application din dai Windows 95. Ita wannan Windows 95 za ta baka damar yin kallon bidiyo, sauko da bidiyoyi, da yin chatting Facebook a cikin lafiya lau, ko kuma yin wani browsing na daban. Za mu saka Win 95, gashi ya fito 98, wannan 98 ce. Ok, bayan wannan Win 98 ta billo mana kamar haka, za mu yi kokarin danna a nan. Bayan mun danna, fuskar application ta farko wannan ita ce. Idan baka yi download ba, za ka yi download ɗin application, wannan hakan application ɗin yake. To ni yanzu na riga na sauko da shi, kawai zan danna open. Bayan nan open, zan jira sai ta tambaye ni da danna go. Bayan nan go, za ta yi alamar kuka a halin yanzu. Ok, gashi yanzu dai computer mu ta bude lafiya lau. Anan za mu zo mu duba application da kan wayar mu a wannan gurin. A wannan gurin zai nuna maka application da kan wayar ka. Gashi ga mouse lafiya lau, wadda kasan kana browsing a computer. Bayan haka kuma idan muna so mu fita duk dai ga wurin fita nan, sai mu danna. Gashi mun fita. Gashi idan muna so mu duba bidiyoyin mu a cikin laptopin wayar mu, gashi ga memory kan wayar mu nan, ga storage na kan wayar mu nan ne, storage. Ga yanan duka dai, gashi bari na gwada bude bidiyo ku gani. Download. Bayan na duba, gashi gwada ta bude min bidiyo. Kuma idan ina so sai na janye shi, na yi bayar shi a haka. Gashi gwada ta nuna mana idan ina so in zaɓi wani kuma in kunna, za ka iya kunna bidiyo kimanin bidiyo 4 ko 5 akan wannan computer, ba ka da wata matsala. To browsing ɗinta kuma na biyu shi ne, bari mu tare wannan bayyane. Ina gani kunga gashi ya buɗe mana lafiya lau. Za mu yi ƙoƙarin fita yanzu. Bari mu fita daga nan, mu je mu yi browsing na Google. Ga alamar A nan ne, sai ka danna. Bayan ka danna, sai ka jira ta buɗe maka. Iya ƙarfin network inda kake amfani da shi. To a nan ne gaskiya ban da network mai ƙarfi a inda nake, shi zaka ga ta nuna mun haka. Amma insha Allah za ta buɗe mun Google inda har ina da network mai ƙarfi. Idan kuma ina so ta buɗe mun daka cikin wannan filin, ga sai kuma ga fili ne ɗan kaɗan. Bari mu danna. Bayan mun danna, mun gani ta buɗe mana guri lafiya lau. Gashi nan yanzu dai muna matsalar network ne. Idan yau ne farkon zai taka wannan channel, muna ƙoƙarin ka danna subscribe. Na gode. Za mu kawo muku bidiyoyi akan Mike Money nan gaba insha Allah. Mu haɗu a bidiyon mu na gaba.